ina boye wani abu a cikin zuciyata, amma ya zama dole na faɗa. Okay. Gaskiya ina son Umar amma na rasa yadda zan yi gaya mishi. To ai dai wannan ne ba shi da damuwa kuma ina ga ba sai na shiga cikin zancen ba. Kuma kin gari a makarantar nan Umar mai hazaka ne kuma ina ga makarantar nan ba wanda zaki ce kina so ya kina son so ya ki. Haka ne ka. Ni bari na yi nan gobe. Okay to sai an jima. Rikicin rayuwa, rikicin rayuwa, rikicin rayuwa. Ya ake nan ya bada 0.5? Ai yana da limit. Amma alaikum salam. Umar in ba za ka da kai. Kike tsaya. Oye to shi ne. Sai wa bisa shi ba. Ina jinki. Magana ce daga cikin zuciyata zuwa taka. Ban gane ba. Ina nufin ina son ka. Ina fatan ne za ka karɓi soyayyata. A gaskiya, Maryam, na gode da irin soyayyar da kika nuna mu. Saboda ba namijin da zaki ce kina son shi, mace kamar ke yace ba zai karɓi soyayyar ki ba, ko don kokarin ki ba. Amma matsalar shi ne Maryam. Gaskiya a yanzu haka bani da lokacin da zan tsaya yi soyayya da ke. Sakamakon ni da ke duka karatu. Kuma kin ga jarabawa ya gabato. Kin ga ya kamata mu tsaya mai da hankalin mu akan abin da ya kawo. Rayuwa, rikicin rayuwa, rikicin rayuwa, rikicin rayuwa. Ki ga wannan abin da Allah. Dariya yake bani wallahi. Wani ina malama Ashe ne tunda muka fito daga exam ban ganta ba. Ah, kana so ganta ne? Bare kuwa. Ka je office din principal ta shiru ta zauna abinta. Office din principal kuma? Me take a office din principal? Tana tashi aiki. Tashi aiki wani kiran aiki za ta tashi? Na gane principal din yana shige mun fa. Kawai daga ya ga yar faran yarinya sai ka makale mata. Tuki kana neman ta me za ta baka ne? Me zan bata? Kai karka safin faɗa abin da ba shi bane fa. Ba gwanda ni ba? Kai da ɗalibar ka kake so? Ɗaliba? Wace ɗaliba? Dan Allah a faɗi zan ji. To ɗan gulma. Abokina ka san ba mu haka da kai. Kawai ka bar magana to kai shiru kawai. A ba za fa a yi shiru ba. Dole sai an faɗa mana wace ɗaliba ce. To ba za a faɗa ba. Ana guys, muna ta nan kenan. Ba muna nan muna dan duba. Ya kamata Kai ka ba ruwanka sai yawan ka kai kake. kai ni da na riga da na dauke ta akai. Akwai ta anan fa. Allah ko mutum ya to ai dama akwai banda ba dan fahimta ba. Kar duba mu mana. A karkara mu kawai ina dawa. Ko wani wanda yake jira ne. A come back. Ka duba wannan gayan fa. Kai ya zaka faɗo mana haka? Yaya ina ka shiga ya ka abokina? Ka san subject din yau ba sauki ba. Zari ko na dan zagaya bayan nan ne wallahi na ga ma. Ya kun gama ko? Abba ai kai kan muna tarai. Kawai ka shanye mana ita kawai. Kai dai iro wato in shanye mana za su yanda za a yi ko? Sai aikin kenan. Kullum ba za ka yi karatu a gida ba. Ka zo makarantar masu yawan ƙarya da na banza. Kai Ke mu haka. Ke mu haka. To ai gaskiya ne. Hello class. Kamar na ji tsaron wani abu. Me yake tashi? Kai Umar tashi. Ba mun cewa me yake karatu? Where? Where? In my class? Stand up. Stand up, my friend. Zo, kuna shigo mana da waya cikin makarantar ku? Juya! Fito! Juya, you get up. Come outside, my friend. Alright. Come. Donna!
Waya, to! Ina ma magana kana kafi ne? Juya. Waya hari biyu. Sanu. Ku sami na principal office. Kai guys, akwai matsala fa. Mun san wannan amma yanzu ya za yi. Kawai mu koma mu je mu ba su hakuri. Akwai babban matsala. Kai, ya kana nan magana hakuri ne. Bayan kasan ko ba sa hakuri ba hakura zai ba. Kawai yanzu solution ita ce shine yamma tana yi. Mu je mu tada ko mu kwashi wayoyin mu. Hakan ma za a yi. Akwai matsala. Kai, ba wani matsala fa hakan shine daidai kawai. Wasiyawa kawai shiga da yin kwashi wayoyin nan. Dan ba wanda zai daga ku zan malamin nan da hanji Allah mu daga maka kwashi mana. Ka gane yanzu kai ka duba mun nan gurin zai ba wani mai. Kai ma duba mun nan gurin. Kana ganewa. Yanzu ka duba yaran nan sun shigo har ofis na wani yin da aka yi season sun zo sun kwashe wani su wannan kaɗan korar su kawai sai da makarantar nan wannan shi ne dole a kore su amma ina da magana ina jinka yaran nan da sun shigo sun kwashe wayoyinsu ba ɗan iskan yaran da zai zo ya ce mu kwashe wayoyinsu haka ne wannan haka ne amma abin da duba to ya za hakan za a yi ita makaranta takan tara mutane daban-daban haka ne tabbas wasu abokai suke bata su sosai wasu kuma iyayen suke bata su hakika to yanzu dai ba wani abu wannan magana da kai ita da ita za mu yi amfani saboda haka yanzu za ka iya zuwa zan neme ka okay hakan za a yi insha Allah let me go to my office Wai ni kan iro kullum kana zuwa da faro. Da ribar da kenan kake siwa ne? abba kai ka ce baka san iro ba wani faro wannan da yake zuba muku a goran faro kawai. Naji ko ma menene a cikin na ruwan ku wai ni kan ba na ce ku daina kira na da wannan sunan bane ba na so za mu samu matsala da ku wallahi. To ka ji wani sabon sai ce mutum ya Wato mu daina kiran ka da iro. Ba na so. to mu kuma mun ga mun san sunanka a gida haka ake kiranka iro yanzu zaka zo ka canza mana suna ne ina nan ka ji shi ba. Class wannan suruce da muke ma da tashi muke tutunin da yafi wallahi ai haka ma da zai gafara dai ka tayi gaje kamar a ganyawa da Allah yanzu na san dukan ku nan gurin babu wanda ya san menene now. Ko haka ne iro to yanzu zan fara da now. To now is the animal body of village. Kun ga matsalan ku kenan. Ni ban yi ba makaranta na a can Lagos ne dole turanci na zai bambanta da naku. Maryam, a gaskiya da farko ina mai baki hakuri. Saboda ba macen da za ta zo ta furta maka abin da ke cikin zuciyarta a ce mata a'a ba tare da ranta ya baci ba. Sannan a gaskiya na ji daɗi da kika fahimce ni a wannan lokacin. Na san ba daɗi. Haka ne kan gaskiya ne amma ai ba wani abu aikin da ba wai ka ce ba ka so na bane ka faɗa min abin da ya dace ne. Haka ne saboda wannan ina mai ƙara baki. A gaskiya na ji na fara son ki. Kuma abin ya daɗe a zuciyata. Ko dai na bar shi a cikin zuciyata ne. Dan Allah da gaskiya na ji daɗi sosai kuma shine baka faɗa min ba ai da wani ya ma kafa ai. Gaskiya ne haka ne saboda haka ai na daɗe ina addu'a. Allah sa ba wanda ya riga ni sai gashi kuma addu'a ta. Sosai ne.